shafi na muna abbadan shari a YouTube. Zage samun bidiyo ka masu neman tusuwa. A yau za mu yi muku bayani yadda za ka salbe mathematic a wayanka cikin sauƙi ba tare da ka wahala ba. Ba sai ka je neman textbook ba, komai za a yi maka bayani cikin sauƙi. 2 minutes komai wayan equation za ka solve shi cikin 2 minutes da wayanka. Farko sai ka je Play Store ka yi downloading application ana shi mashi photo math. Idan ka duba za ka gan shi gashi nan akan wayana. Shi wannan photo math da shi da ake wannan solving mathematics. Kowane mathematics zai solve. Idan ka yi downloading sai ka yi clicking ɗin shi. Yanzu gashi nan zai buɗe wannan photo math ɗin. To gashi ya buɗe, za ka gan shi ga shi nan zai scanning equation. Nan wurin nan kyamara ne, nan wurin fitila ne, nan kuma nan ne. Yanzu ga misali za ka yi solve equation naka, wannan shine equation naka. Sai ka yi size ɗin kyamara ɗinka ta yi cikin equation ɗin. Idan ka sa shi a kyamara ɗinka sai ka yi snapping ɗin shi. To kaga ta yi snapping ɗin equation ɗin mu. To gashi ta yi simplifying ɗin expression ɗin, ta bada answer. Gashi nan 6 all over square root of 3 ga answer nan ta ba su. Yanzu haka da ta baka ansa ma ba hakan step ɗin ba. Ka san mathematics kuma dole sai ka bi step by step, dole za a maka masa step by step. Sai ka danna show solving step ɗin nan. To gashi nan ya buɗe maka step by step. Ka gan shi? Wannan sort ne. Kuma ka san sort ana barin shi square root. Amma wannan sun baka ma alternative form. Ka gan shi? Ga step na farko, ga step na biyu, ga step na uku, ga step na hudu. Don ka tsaya nan bakin fraction ko kuma wurin da product ko kuma ka calculation fraction ne. Shi ke ka samu wannan answer. Idan kuma kana so a ƙara maka bayani step by step ne ake sai ka yi clicking wani explain step by step. Ka gan shi? Sai maka bayanin step na farko wanda aka samu 6 all over square root of 3 ya koma 6 all over square root of square root of 3 all over square root of 3. In kana son a ƙara samun na step sai ka danna arrow ɗin nan. Shi ma in bai maka ba ka ƙara danna wannan arrow ɗin. Haka je ka samu final step ɗinka. Gashi nan za ka gan shi da turanci ana bayanin yadda ake yi. Idan kuma ka ƙara wannan kana son ka yi wani, kana iya ka zo ga next equation ɗinka. Ka gan shi? Shi ma ka yi snapping ɗin shi. Ka ga ya snapping equation namu next go. Gashi nan ya solve ɗin shi ya bada ansa. In kana son haka step ɗin kuma ka yi clicking show solving step. Ka gan shi? Explain step by step. Ka gan shi ga step na farko, ga na biyu, ga step ɗinka na uku da solution ka samu lafiya lau. Idan kuma ka san equation ɗin ne amma kuma baka da shi, baka da chance ɗin za ka yi ga calculator nan kana gani, sai ka shiga calculator ɗin. Misali za ka ce ka yi solving ɗin equation sai ka ce y square. Ka gan shi calculator ɗin tana da duk function ɗin shi. Minus 12y. Ka gani? Wurin sa alphabet daban, wurin sa function daban, plus 35 is equal to 0. Kagan ta baka ansa. Sai ka danna show solutions. To ga solution din nan ta baka show solving step. Ga step nan da aka solve. Idan kuma kana son wannan ba factorization kenan, in kana son ka yi ba quadratic formula, ka yi clicking, ka yi hovering nan ka yi click wajen using quadratic formula din nan. To wannan equation zai solve using quadratic formula. Ka gan shi? Wannan ya kuma using automatic formula kenan. B plus or minus square root of B minus B all over minus 4. Ka gan shi ko? Ka gan shi gashi na solving in quadratic formula. Ba ka son ka yi solving in quadratic formula, ka shi ne a wurin PQ ko kuma complete the square, sai ka yi hovering ka yi clicking wurin PQ square din. Ka gan shi? Shi ma ya solve maka shi in PQ square. A second komai wayar equation na mathematics in seconds za ka solve ke shi. Za a solve ke shi ya baka ansa kuma da bayani. Ka gan shi? Lafiya lau. Idan kuma kana son ka gane cewa ina ne duka aikin da ka yi, ga wurin nan sai ka shiga wannan history ɗin. Wannan history ɗin ga duka equation da ka yi solving. Ka gani? Ga wannan.
lafiya lau. Wannan calculator din wanda suka sa a wannan tana da komai function. Kaga ga functions na numeric keys, ga alphabet, ga square root din, ga bracket, ga shi nan komai zaka so dai kana samu shi a calculator ba za ka samu matsala ba wannan. Ku kasance da wannan channel namu, ku yi mana like da subscribe domin kawo muku bidiyo masu amfani. Wannan zai amfane ka don haka, sharing zuwa ga 'yan uwanka a group domin su amfana. Domin abin da ke kare ɗalibanmu a makaranta shine mathematics, a secondary ko higher institution suna tsoron mathematics. Amma da wannan tutorial din da wannan application za su sami mathematics a sauƙi a koda yaushe. Na gode.